Akwai uzuri. Wani uzuri? Uzuri shine avant c'était pas comme ça. Ce n'était pas comme ça avant, mais c'est toujours la même chose. Oui. Kaman yanzu kina cikin ma'aikata kin fara aiki. Da kika fara aiki a wannan lokacin wanda kuke tare za ku ci gaba da yin abubuwa comme d'habitude et comme avant. Mais daga lokacin da matsayinki ya canza daga na farko jar aka kika samu daukaka. Yeah. Daga wannan lokacin tu vas plus reconnaître tes vrais amis et tes vrais amours même. Moi je pense que c'est ça. Rayuwa tana juyawa, tana canzawa, ya dan adam yana canzawa. Shi yasa parce que da tashin farko da muka tashi da ni da shi tout allait bien, komai daidai, yana jin magana na, ina jin maganansa. Et puis daga baya kawai même pour lui parler, mishi magana ma ina shakku parce que il est devenu quelqu'un d'autre qui n'est pas la wanda na sani, voilà. Donc il a beaucoup changé. Menene shawaran da zaki iya bashi? Shawaran da zan bashi shine kar ya manta baya. Kakka manta baya aka ce. Wow, ban san ko kai waye ba. But just kasancewa wanda yake tare da kai kafin ka zama, because naga ta yi maganin ɗaukaka, ya kamata ka san waye suka tsaya da kai, waye suka san ka, the real you, ba wai kai da ka zama. C'est que c'est pas ba kaman ban taba soyayya bane, me irin nashi ban taba yi ba. Why? Me yasa? Kawai. Kuma ya san da haka? Ni. Anyway, I don't like kin wahala, ba wai baki wahala ba, and har yanzu kina wahala. Ki yi haƙuri, har yanzu kina wahala. Sorry. Ouais. Har yanzu kina wahala, amma kuma idan ya dawo miki. Ouais, bon, le grand souci, babban matsalan shine na sani mace ce, inda da rai da lafiya, wata rana zan wayi gari ina gidan miji. To babban